waɗannan abubuwa guda biyu wallahi in ka rike su duk hayaniyan duniyar nan za ka ga Allah ya kare ka. haka Allah ce wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim, ma'ana samuwar manzon Allah a cikin duniya ma'ana rahma ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na biyu yawan istighfar. To Allah madaukakin sarki bai kaddara cewa manzon Allah zai zauna har zuwa karshen duniya ba, sai ya dauki abin shi. Manzon Allah kuma yace taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. lan الزمخشرية للتعبيد معنى لن تضلوا بعدي فقال أبدا. manzo Allah yake magana fa Rasulullah shine yake magana. Yasa duk wannan hayaniya kai rantsuwa da Allah, duk wannan hayaniya in aka lizanci sunnar manzon Allah da yawan istighfari wallahi Allah zai kare ka, saboda maganar manzo Allah ya ba wasa bace ba ko. wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim وجودك فيهم رحمة الله وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. كان زنتي استغفاري da sunnar ma'aiki zaka ga mamaki rayuwar duniya.